da gwamna sannu sunsiya ce ita ce ta zo da tsafta mun ga canji a jahar mu mun fahimta gore mi innu wa dole ne na furta don komin aminta gwamna masarar murna sai mai rubun amana kan gaskiya ka zauna ba ka shi da sauna yar manuniya ta nuna in sun rufe ka tona garkuwa ka kai kololuwa ka bar su da damuwa hasken da muke gani dan mallafishin wani kai ke musu kurjini in ka shiga sansani gwamnan kazanawa gai da dan dalla na gaske mun ga canji ka sunna kai tsafta sansiya ce amini dalla gwamna sannu sansiya ce ka tsanna na ga canji dalla to sansiya ce na zifi na ga canji Masaru baba baba na sannu yanzu masaru shi yake gwamna a sabulgo mun ga karshen ku miki hamdala ka tunawa jahar mu tai tsafta ka tuna jahar yau gwamna masaru shi yake gwamna masaru shi yake aiki baba mai rabin shaddodi da makudin dinki har da makudin dinki ya tai baka wa mata jari nake kunan dinki har ma da ke kunan dinki mata maza muna murna mata maza sama mai gaisai mun ga canji kana da bada himma sosai jada kowa da lafiya wakilin jinsai ka kau da ƙarya masari kai ake nunawa ga masari abin da kai ake shaidawa kai aiki abin da kai ake godewa sannu sannu mai tsane yanzu ba kushewa sare gwamna domin kana da motion talakawa zuwan ka sun ga action ashe general ma da kai yake selection eh kai ake turawa invigilation eh gwamna masari ka ci competition eh ka tsinawa muna celebration eh ga Ali Isa ji ta cikin selection eh mun ga motion muna celebration eh da kai mention na bahasa da attention sansiya ce amini dalla gwamna sannu mun yi murna ka sanna kai tsafta sosai addu'a mun maka gashi rabbi yau ya karba ka sanawa mu namu gwamna baya kwaba ka sanawa mun sanya gwani asara ba ba kamar baba masari tubalin nan babba ja mu je baba masari ka zamo babba ba za mu kushe ba ba za mu sare ba sani gwamna masare dan amana ne kun sani gwamna masare dan akida ne kun sani gwamna masare na muzabi ne ni ko adam hasan na godi shaida ne baban ahmad na wake jarimin nan babba mun ga canji ka sanna tayi safta baba sansiya ce amini
sannu Dallaje mun yi murna da zuwan ka Ka canji Domin kuwa mun ga canji a jahar ka Ka canji Ka tsanna ta yi tsafta a budo ka Sai ya ce nasarar ka ita ce nasarar mu Dallaje kuma muna masa harkai ke kishin mu Dallaje kullum kana da himmar ka kula mu Dallaje Dallaje kai ka zamto fitilar mu Dallaje da zuwan masari yanci ya samu Karita kwarai aikin ka muke gani mutumin kwarai baka da fushin wani Dallaje kai da mangal hanta jini masari kai da mangal haushin wani Amiri ne a fandaji da kidan maza ba muna masari zaki na mujin maza duk mai fushi da kai dole ya girgiza kuma nan ka tsina wani dan bella masari ne Ya gagari dan kane aji ta sai udan da gore baitin ka yana ciki an gaida kuma shina na works ba ya bakin ciki Alhaji Nasir daure memban mu yana ciki Haji ya Safiya a daure umar lida ciki kai har zakka yana ciki fari da farin ciki a fanda jini ne Aminu ba zan ki na gaske ba Wadansu sun yi ƙaryarsa a baya sai ta tashi Masari ya ci riba Muna gani muna ji sun na shuni sun yi kunshi Gida-gida ta nuna Duk wanda ya iya barna sai mun ga an roƙo shi Masari ya ci riba Ni ne Abubakar Sani Masari ya ci riba Na san kwa za ku shaida ni Masari ya ci riba Ka tsina wanda mutunta ni Masari ya ci riba Zaɓan ku ya yi amfani Masari ya ci riba Dallaje ne sadauki Masari ya ci riba Biwa ba zai akurki Masari ya ci riba Tilasta girmana ki Masari ya ci riba Ga sabar kuna gani gwamna masari ne a gwamna Ba kuma masari ya ci riba Gida-gida ta nuna Masari ya zama gwamna su gurgu sun ji kui Gwamna kai kan samu gida mai sihiri Sai dan kasar mu ABC muka yi in za a yi zabe ayi gaskiya ba za mu yarda da rinto ba Najeriya sai baba mu mari ka tsinna ko dan bella masari sanzi ya ce Aminu Bello gwamna sannu ilahi ya zo gare mu kuma bundura na gani gwamna hana ma gudi gwamna mu da ya fito gari ya yi masa gudu jini mun ga su da mai gida gara mu ke zo mu ba su burgu da hawan jini Gwamnan kasinawa baba ka gagara Mai gida Kaka da mahasidin ka sun tunzura Mai gida Masu adawar ka yanzu sun haƙura Mai gida Gwamna kake maganin su dan gagara Mai gida Duk masu munafuki ku su haƙura Mai gida Uku sau uku za ya kai mu daki tara Mai gida Mun ban kwana da burgu mun gajara Mai gida Dan dusa ya
cikin mu baya jira mai gida dan duma funtuwa zaka hau sau tara mai gida tari dan dutse masu hanya tara mai gida dukannin magiyan ka sun shige makaru mai gida ni dan lami san tara alkuta ba masa mai gida wakilin ka suna wa ba a bushe masa mai gida me raba alkhairi ku zo mu gode masa mai gida abiye ta masar usna kai na kasa amun gaida wada buro ta gulma